Allah bai halicci wani dan adam a duniya dake da daraja irin ta annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqin nas shine sayyidul anbiya'i wal mursalin hatta annabawa shi yake jagorantar su har da babansa Ibrahim alaihi salam annabi Muhammad jagoransa ne a wannan litinin Allah ta'ala ya dauki rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma a ranar litinin Allah ya kaddara aka haife shi a ranar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala duka wannan ya tabbata a tarihi kuma a magana mafi inganci a cikin radi'ul awwal ya rasu a wata ta nawa a hijira a wata ta uku a hijira amma ranar cewa menene haƙiƙanin daddin wannan bai tabbata a cikin nassi ingantacce ba ya tabbata ran litinin malamai mafiya yawa sun tafi akan radi'ul awwal ne amma ranar kaza ga wata wannan duk maganganun da aka ba su da wani isnadi wanda yake ingantacce wallahu ta'ala a'lam a lokacin da zai rasu sahabbai suka ce yana sake wannan labule din sai muka ji ana idar da sallah yana cewa Allahumma ar-rafiq al-a'la Allahumma ar-rafiq al-a'la wato yana roƙon Allah ta'ala ya hada shi da wannan runduna mai albarka sune annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin ita ce addu'ar da yake ya Allah ta'ala ya hada shi da su a lokacin da zai rasu ya tabbata a sunna cewa an bashi zabi komawa zuwa ga Allah ko tabbata a duniya yace yana so ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda mai sakon da aka iso shi turo shi da shi ya kammala babu wani abun da ya saura na sako da bai zo yayi ba tunda ya kammala mission din sa ya isar da amanar da Allah ya bashi yana sha'awar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kuma a lokacin da yake cikin jinya yana daga cikin nasihar da ya tai wa sahabbai a ƙarshe daidai da su sai ce musu as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum as-sala as-sala wattaqullaha fi ma malakat aymanukum har a ran da zai rasu a ranar litinin kalmomin karshen sai ce ku kiyaye sallah fa sannan ku ji tsoron Allah ku kiyaye amanar abin da Allah ya baku ku kula da su shine mata da yaya ku kiyaye wannan amanar da Allah ya baku ku kiyaye ta fa amanar aure da amanar haihuwa ku kiyaye ta a haka wani yazo yace maka musulunci bai kare yancin mace ba wanda suka dauki matan kaman karnuka wai su za su ga musulunci wannan saboda rainin wayo